an yabe ma kaza an yabe ma kaza. Cin zarafin sahabban manzon Allah Allah bai yayi shi. Wannan magana wato tare da Khali yayi wannan riwaya abinda malamai suka karfafa anan sun ci yana da wuya mutun ya zaki sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ci zarahinsa Allah bai kone shi ba. Sun ce wallahi yana da wuya. Don shi suka ce mawuyaci na mai aqida shi a yato ba a ce ba a samu ba amma sai nadiran, saboda an ce duk wanda ya taya zagin sahabbai da cin zarafin su da kin su alama ce ta wannan mutum sai Allah ya kone shi. Don haka ko ya tuba sai aka dai ya koma walwala tuba ne, ko kaga gaba ya zama da kwadautar sai dai kaga dai ya barkaci, ko kaga yana kame a ce a ba haka ba sai aka dai Allah ya koma tona mai asiri. Ko ma lingilingi yake yi shi'a ce ba shi'a ba za a ga ɗaya wata da ya yi magana da ko ba a ce mai ɗan shi'a ba sai an yi tomarta. Ina ba ta an bayyanta ko? To wannan yana daga cikin haɗarin da ke cikin zagin sahabbai, saboda haɗari a ciki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya ce hadisul qudsi Allah ta'ala ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ke kiyaya da waliyina ina sanar sai yana hada da nina. A ta riwaya faqad barasuhu bil harbi, na ce shi to mai mubaraza, shi to mai hada insha Allah. Akwai mai hada da Allah. To wannan hadisi duk wani mutum da kaga yana zagin sahabbai ko ce zare su ko kiyaya da su to da Allah ya kawada. Kuma yayi hito na hito ne da Allah, baka iyawa da Allah. Ma'ana yayi bito ya bito ne da cin zarafin manzon Allah, yayi bito na bito ne da cin zarafin matan Annabi, yayi bito na bito ne da cin zarafin Qur'ani, yayi bito na bito ne da cin zarafin sunna, yayi bito na bito ne da karya sahabban manzon Allah, yayi bito na bito ne da karya addinin musulunci. Duk wanda kaga yana zagin sahabbai da cin zarafin su to yayi bito na bito ne da Allah. Don haka Allah ba zai kyale shi ba, Allah zai karya shi in duniya ya lahira, kuma Allah zai tona masa asiri. Kuma Allah subhanahu wataala ba zai bassa ba ko da yana boye sai Allah subhanahu wataala ya karya manuwashi. Don haka ake ganin masu ƙiyya da sabon manzon Allah ta kowane gehe Allah subhanahu wataala yana iya karya su. Don irin wannan matsala ya faru a Zaria 2015. Ko ba haka nana ba, an rasa yanda za a yi da masu cin zarafin sabon Annabi da zagin su da karya su. Dare guda Allah subhanahu wataala ya kaddaci sun ka tare masu shugaban sojojin Najeriya hanya, da suka tare mai hanya mai kwaru sai ga Allah subhanahu wataala sanadiyyar ta komi na da sabab, sanadiyyar tare mai hanya Allah subhanahu wataala yayi maganin dubbai daga cikin su cikin ikonsa. Duk wanda ga Allah bai daidai ba to shi can da shi da Allah ya tambayi Allah dan me yayi haka nan. Shi Allah ya yi haka nan ne, shi ya san dalili, la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayi Allah don me yayi. Ko ba haka nana ba, amma sai kai tunane lokacin da musiba ta same ka ko bala'i, shin daidai kake in ba daidai kake ba sai ka tuba ka gyara. Duk mai kabir ta sahabbai da cin zarahin su da bacin su da kaskasta su yanda wato ainihin shi a Najeriya suke yi da shugaban su an sani a kasusuwan su na gani da ido da saurare. To bala'in da ya kwaru 2015 kowa ya san sanadiyan ma adali waliyan bakar azan tubiyar harbi ne. Ko ba haka nan bane, kowa ya san haka ne. Duk mai tunanin ba haka bane to wannan ra'ayinsa ne, ba mu sama ga ra'ayinsa, mu muna sama ga hadisi na al-Qudsi cewa man adali waliyan bakar azantu bi harbi. Wannan hadan Allah na ya kor musu. An fahimta ko wannan hadisai ko in mutu yana da wata fahimta da su ko wani abu, amma wasu musubu da ke faruwa a Najeriya daban-daban waɗannan da irin kashe-kashe rusa wasan mun san wasu jarabobi ne daga Allah, kuma muna roƙon Allah ya ɗauke mana su. Domin kafin 2015 abubuwa sun faru a Maiduguri a ina a wurare da yawa, ko ba haka nan bane, a wurare da aka rasa dubban al'umma. Wannan wani jarabobi ne, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahada su. Ba za mu ce abu ya faru ne ga wasu da kullum ana dibin musiba ta har musu domin sun taba auliya wallahi. Allah ta'ala ya ƙara kare mu. Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah fi ashabi, ku ji tsoron Allah cikin sha'anin sahabbaina. La tataizu wan garalan ba'di, kakkurke su garalan min ba'di, kai su ko doki sabon manzo Allah kamar wani abin halbi bayan wucewar manzo Allah, wani citta wani abin cin zarafi. Ma'ana dai wai kakku doke su abinda kullun kuke son ku ji da hushi akan su. Manzo Allah ce kakkuwa sahabbai na bayan haka na bayan na wuce. Kaga da manzo Allah yana dubin matsayin su.
ko kai yanzu kace ma na tare da kai don Allah kai in bar duniya ku ci zarahin waɗanga da attare da ni to balle manzon Allah ishara ce ga sai an samu masu haka sai ya ce faman ahabbahun faqad ahabbani duk wanda ya so su hakika ya so ni wa ma abghadahum faqad abghadani duk wanda ya ki su hakika ya ki ni wa man azahu faqad azani ko cuta musu hakika ya cuta min wa man azani faqad azallah ko cuta min hakika ya cuta ma Allah wa man azallah yishku an ya'budu ko cuta ma Allah ya kusa da irin da muka da an kai musu 2015 wallahi HQ ne ce dan akan sai ranar alkiyama wallahi wannan sai ranar alkiyama dam kan mai zagin sabai da cin zarin sai ranar ta 2015 ya kadanci na'am رواه المخلص الذهبي فهذا الحديث وما قبله خرج